Zai tafi ya gaba da. Ai da wannan yanzu kada ka ganne ya kwanta ya huta in abun taso ka zai tashi da kafan shi zai tafi ya gaba da. Ai da wannan yanzu kada ka ganne ya kwanta ya huta in abun taso ka zai tashi da kafan shi zai tafi ya gaba da. Ai da wannan yanzu kada ka ganne ya kwanta ya huta in abun taso ka zai tashi da kafan shi zai tafi ya gaba da. Ai da wannan yanzu kada ka ganne ya kwanta ya huta in abun taso ka zai tashi da kafan shi zai tafi ya gaba da. Ai da wannan yanzu kada ka ganne ya kwanta ya huta in abun taso ka zai tashi da kafan shi zai tafi ya gaba da. Ai da wannan yanzu kada ka ganne ya kwanta ya huta in abun taso ka zai tashi da kafan shi zai tafi ya gaba da. Ai da wannan yanzu kada ka gan